بسم الله الرحمن الرحيم hudubar mu ta wannan makon za ta yi magana ne akan mutuntaka a ci gaban musulunci godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida ma'ana ya ku mutane ku ji tsoron ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda daya ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina kuma shaida cewa lallai shugabanmu annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah ubangiji ka kara masa tsira da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk wanda ya bi tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako bayan haka lallai addinin musulunci ya gina ci gaba da takai kololuwar mutuntaka da kyawawan ɗabi'u ya kuma shatawa mutane hanyoyin soyayya da baiwa da adalci gami da daidaito ta wani zuri na kyawawan ɗabi'u da ci gaban da aikinsu shine haɗa kan al'umma ba rarrabawa ba suna ginawa ne ba rushewa ba saboda a sami cikakken tsaro da aminci da zaman lafiya da alheri ga ɗaukacin bil'adama lallai ci gaban musulunci ya sami kyawawan ɗabi'unsa ne daga alƙur'ani mai girma da sunnar annabi mai daraja sallallahu alaihi wasallam saboda a cike suke da kyawawan ɗabi'u na mutuntaka masu girma Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum innallaha alimun khabir ma'ana ya ku mutane lallai mun halicce ku ne daga namiji da mace sannan muka sanya kuka zama al'ummomi da ƙabilu masu bambanci da juna wallahi wanda yafi sani wanda yafi girma a gurin Allah madaukakin sarki shine wanda yafi ji tsoron sa lallai Allah yana da cikakken masaniya akan komai babu abin da yake buya masa shi dan adam halitta ce mai daraja saboda irin yanda Allah subhanahu wata'ala ya karrama shi ba kuma tare da la'akari da ƙabilar sa ko launin fatar sa ko addinin sa ba Allah mabuwayi da ɗaukaka yana cewa walaqad karramna bani adam ma'ana lallai mun karrama dan adam manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa dukkan ku daga adamu kuke shi kuwa adamu daga turbaya yake lokacin da aka wuce da wata janaza ta gaban annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya miƙe saboda ya girmama ta sai aka ce masa ga wayar fa yahude ce fa sai ya ce sai sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba rai bane a cikin abubuwan da suke alamta mutuntakar ci gaban musulunci akwai tabbatar da yancin addini karara a fili ta yanda ba zai karbi tawili ba da yancin gudanar da ibada da yancin kiyaye gidaje da wuraren ibada ga kowa ya kuma hana duk wani nau'i na tilastawa ko tsoratarwa da ta'addanci Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa la ikraha fid din ma'ana shi al'amarin addini babu batun tilas a ciki haka ma mai girma da ɗaukaka yana cewa walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin ma'ana da ubangijinka ya ga dama da ɗaukacin waɗanda suke a doran ƙasa sun yi imani yanzu tilastawa mutane zaka yi har sai sun zama mu'minai haka Allah madaukakin sarki yana cewa fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bi musaitar ma'ana ka tunatar dama can ai kai mai tunatarwa ne ba mai yi musu dole ba haka Allah madaukakin sarki yana cewa in alayka illa albalag ma'ana abin da yake kanka kawai shine ka isar da sakon da muka baka a cikin muhimman sassan mutuntakar ma akwai tausayawa marasa masu tarsaya masu rauni da kuma girmama masu wato shekaru da kuma baiwa masu fama da nakasa cikin cikakken haƙoƙinsu ba tare da an tauye musu komai ba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lallai Allah yana taimakon wannan al'umma ne saboda masu raunin cikinta saboda addu'ar da suke yi da sallolin da suke yi da ikhlasin da suke da shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa lallai wanda bai tausaya wa karamin cikinmu ba bai kuma mutunta babban cikinmu ba shi daga cikinmu lokacin da sayyidina Umar ibn al-Khattab Allah ya kare yarda da shi ya ga wani tsoho daga cikin ahlul kitabi yana bara
a wurin mutane sai ya ce lallai ba mu yi maka adalci ba lokacin samartakanka idan har muka tozartar da kai a lokacin da ka manyanta sannan ya yanka masa albashi a baitul mali ana bashi abin da zai ishe shi haka ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa Allah mai yawan rahama yana tausayin masu tausayi ku tausaya wa waɗanda suke ƙasa da ku sai Allah wanda yake sama da ku ya tausaya maku godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai tsira da aminci su tabbata ga cikamakin annabawa da manzanni shugaban mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa da sahabbansa baki daya lalle mutun kakar da take cikin ci gaban musulunci ba ta tsaya wajen yin ta'amuli da dan adam kawai ba sai da ta tabo dangantakar dan adam har da dabbobi babu abin da yake bayyana haka kamar irin yanda annabin mu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya damu a lokacin da ya shiga gidan gonar wani mutum daga cikin mutanen Madina a lokacin da raƙumi ya kai masa kuka akan abin da mai shi yake yi masa yana zubar da hawaye annabin mu sallallahu alaihi wa sallama ya shafe shi yayi shiru sai ya ce wane ne mai wannan raƙumin raƙumin wane ne wannan sai wani matashi cikin mutanen Madina yazo yace nawa ne ya Rasulullah sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace ashe ba za ka ji tsoron Allah game da wannan dabbar da Allah ya mallaka maka ba lallai ya kawo ƙara a gare ni akan kana azabtar da shi kana kuma daura masa kayan da yafi karfin sa haka ma Annabi mu sallallahu alaihi wa sallama ya ga wata tsuntsuwa tare da ƴaƴanta guda biyu an dauke mata danta guda daya sai annabi musallallahu alaihi wa sallama ya ce wane ne ya cutar da wannan ta hanyar dauke da mata danta kuma yar mata da danta lallai muna matukar bukatar tabbatar da wannan ka'ida da kyawawan dabi'u na mutuntaka waɗanda da su ne ci gaban addinin mu na musulunci ya bambanta da saura a tsawon tarihi ya Allah ubangiji ka kara azurta mu da yalwa ka kuma kara wa kasar mu arziki da yalwa da sauran kasashen duniya baki daya ka kara tsira da aminci da albarka ga shugaban mu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh